Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haka. Labarin wannan yaro Muhammadu ɗan shekara 5 da 'yan watanni ya ratsa duniya, kuma duk wani uba ko uwa ko kuma iyaye idan suka ji wannan labari dole hankalinsu ya tashi kuma su shiga taitayinsu, domin wannan labari ya nuna mana cewa amana ta yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Makwabci yanzu babu amana tsakanin makwabci da makwabci, babu amana tsakanin aminai da aminai, kuma dama amanan kalma ce yasa aka ce amintaka, to babu ta yanzu. Labarin wannan yaro akwai tsoratarwa kwarai da gaske. Salinga TV bayan ta samu labarin rasuwar wannan yaro, mun garzaya gidan mahaifin wannan yaro inda kuke iya gani ga al'umma a kofar gida ana zaune domin amsan gaisuwan rasuwan shi wannan yaro Muhammad. Ga mahaifin yaron nan yana amsan gaisuwa, ga kuma al'umma nan kowa da ka gani yana cikin tashin hankali. Mun nemi alfarma duk da mun san yana cikin wani yanayi na jimamin wannan rasa ɗan nashi, amma haka ya bamu dama domin mu zanta da shi, ya bamu labarin me ya faru, me ya sani tun daga lokacin da aka ce ɗansu ya ɓace, me ya biyo baya. Ga kuma irin bayanan da yake mana. Ana Muhammad Kabir Magayaki. To kai ne mahaifin shi wannan yaro Ni ne kenan? mahaifin Muhammad. Na'am. To me ka sani dangane da ainihin bacewan shi har zuwa ga lokacin da kuka samu labarin abin da ya faru da shi? Wato a takaice abin da na sani ranar 24 ga watan nan. Na'am. Misalin karfe 6:30 yaron nan ya fita zuwa gidan makwauta. Shi ne ƙarshen ganina, shi ne ƙarshen ganin mahaifiyarsa da shi. Muka zo da bakin wani lokaci dai ni ban kula ba, muka yi alwala muka yi je muna shirye-shiryen zuwa sallar magrib. So ba mai sallar magrib domin gidan apartment biyu ne, so ban yi tunanin Muhammad baya gida ba. Baka lura ba. Yana wajen mahaifiyarsa domin na ɗayan Kai kana da isa sani. ɗayan side. Ita ko mahaifiyarsa tana tunanin yana can tare da mu. So ba mu ankara ba sai bayan hadari ya taso mun yi sallar isha'i tarawih. Sai mahaifiyar ta aiko ta ce a turo mata Muhammad, tana son ta rufe gida. Sai aka diba ba a ga Muhammad ba, za ka ce mata ai Muhammad baya ciki. Sai ta ce to a gaya babansa. Sai aka zo aka same ni aka ce min ba a ga Muhammad ba, sun ce ba a ga Muhammad ba, a je gidan makota mana. Kila saboda hadari ya taso sun hana shi ya dawo gida. So muka aika, suka ce ba ai sun sallamo shi ya dawo gida. Muka aika duk inda yake zuwa, dama abokaninsa su uku ne, Faruk, Anas da shi Ahmad ɗan gidan sarkin Alhazai, Kabiru sarkin Alhazai. Su ne abokan wasansa, su ne komai tare suke. So gidan nan uku da muka sannan yake zuwa, da aka ce baya nan, to sai muka shiga other house muna cigiya all over da cikin anguwa. Muka dai muka kasa samun Muhammad. Daga nan 11 na dare ta yi ce to ba abin da muke iya yi, gashi an yi ruwa kuma 11 na dare ya yi, mu yi haƙuri har zuwa gobe da safe. Safiya ta waye ni tura yare suka je a rawun magudanar ruwa ko Ana tunanin ruwan da aka yi. Ya bi ba a dai same shi ba. To sai na ce a je a yi report a police station, sannan a je a sanar kafafen watsa labarai domin a yi sanarwa a cigiya ko Allah na sa wani ya haɗu da shi. 'Yan sanda suka ce ba su ansa irin wannan report na malali sai after 24 hours. So aka dawo a gaya mini ce to mai hakuri har zuwa wannan lokaci. To ina zanne nan misalin a quarter after 4 mun yi sallah, sai aka kira ni da wata unknown number. So dama ba na ɗauka da wannan number. Idan an ɓoye number Ba ka ɗauka. ban ɗauka, an ɓoye ta, amma in ta fita zan ɗauka. Sai
ya ce ma amini na mai suna Sani Kaura, wannan namba da aka kira na ba zan ɗauke ta ba. Sai ce aka ɗauka mana, sun ce a ni ban ɗauka wannan namba don duk abin da aka maka amma banza ba ka san wanda ya maka, so ko ba zan ɗauka ba. Da aka gaban ɗaga ta sai aka kira ni da wata namba wadda ta yi a fiyarin mai 081 43 46 55 68. So daga nan ina ɗaga waya sai aka ce mani ka shirya mana kuɗi naira 30,030,000 da aka yaronka. Abin da kawai suka ce ke sai suka yanke wayar. Sakandale suna kira ina ɗagawa, Alhaji Kabiru kana son yaron ka to ka shirya mana kuɗi, bari mu baka yaro. Sai ni ba Sani Kaura waya, sai Sani Kaura sai ya waya da shi, sai ya ce mai Muhammad, hello, ya ce baba ka kawo kuɗi, baba ka kawo kuɗi. Ce Muhammad ka yi hakuri, za a ba da kuɗi. Sai suka karɓe wayar ga Muhammad, sai suka kashe, sannan ba su sake kira ba sai ranar Monday. Lokacin ya kwana nawa kenan a gurin su? Ya kwana kaga Sunday Monday wala biyu kenan, ko ba haka ba? Ana cikin haka ran Monday ba mun yi sallar azhar sai suka kira ni da wata another number. Namban ya afiya amma wannan karin ita ma ta afiya. Suka kira ni da ita sai na daga, sai ce Alhaji Kabiru mun ce ka ba mu kuɗi naira miliyan 30 ka karɓi yaronka, in dai ba kana son mu kashe yaronka ba to ka ba mu kuɗi. Ka sani ba Muhammadu muke targeting ba, Abdulrahman, wannan yaron da kuka hita da shi ranar Saturday yana tuka aka ga mota, shi muke targeting. That's mean ana biye da kai ke, ko ba haka ba? Ka san ranar Saturday bayan sallah around 3 something ka hita tare da Abdulrahman. Nace yace musu gaskiya ne, ce to shi muke targeting wallahi ba Muhammadu, amma Muhammadu baka samu sa a doka, saboda haka ka gaggauta nemo kuɗi. Nace ina nan kuɗi. Shi Abdulrahman din yaro ne karami? Ya shekar shi 20 yana university. 20. To shi kuma wani shekar shi na? Shekar shi 5 da wata 8. Sai nace musu ya kake magana cewa ka kunshi na gaya maka biyu akwai kuɗi, akwai kana da kuɗi, ka kawo kuɗi in kana so. Zai ce to miliyan 30 ta yawa, ya kamata oga tunda dai ka kira da na san kana da niyyar taimakon yaron nan, don Allah abin da ke so da kai ka ji tsoron Allah, don Allah ka bani yaron nan. Ya ce wallahi sai ka ba mu kuɗi, na rage maka 2 million out of 30 million. 28 kenan. That is 28. Ka je ka kawo 28. Magana kenan, zan baka yaronka, zan haɗa ka da yaronka, yi magana ka ji murya ka san yana nan lafiya lawaki, ba mu masa komai ba. Abin da ɗaya rage gare ka ba mu kuɗi mu kawo maka shi. Nace ina na ga yanzu 28 million. Alhaji Kabiru Kaura Motors mai motoci. Nace alhamdulillah ka san sana'ata. Sana'a mota ka san take. Ina ne zan kawo maka 30 million yanzu ko 28 million? Don Allah ka yi tunanin abin da ya dace. Wadda zan kira ka. Sai ya kashe waya. Baya kashe waya ina zanne sai sake kira. Ba a jima ba. Just less than 10 minutes. Sai sake kira. Sai abokanina da muke tare da su da Alhaji Kabiru da Sani Kaura da shi wannan director. Sai suka ce mai tashi yi magana su. So har na fara fusata wajen ina gaya musu za mu fara fire for fire. Don ma'am ya fire for fire na gaya musu magana mai ciwo. Sai a just cool down. Sai da ce ogana ce musu don Allah ka yaku. Ka faɗa min abin da zai iya samuwa in baka, amma magana 28 million to be honest with you wallahi ba da iya kawo ta, ban san zan kawo ta. Sai dai in ba ku da ni suke Muhammad. Sai suka ce to yanzu za ka iya ba mu 25 million. Ce ba ku 25 million. Ne ce wai kai ko baka san kuɗi ba ne? Ogaya kake wannan magana baka san kuɗi ba ne? To yanzu na kake ba sai zan ba ku 500,000. 500,000? What is 5? Me 500,000? Ya za ka ce kamar 500,000? 500,000 in banza da ya fi abin da nake iya kacacewa in just less than 1 hour. Kake magana 500,000. Ya ce ya Allah bai oga kai ka aikata ce ta. Nisa 500,000 is something to me. So ka ji tsoron Allah zai ka bari in baka 500,000 ka bani yaro. Wallahi baka son yaron nan.
wallahi baka so yaro kai ga ba magana karshe the last I can collect from me is 15 million naira sai kashe waya shikenan ban sake jinsi ba duk ranar talata bai kira ni ba so ranar talata ina zaune a rawun 3:30 ina kwanci cikin ɗaki sai aka ce ana min sallama akwai wani yaro nan abokin ɗana ne sai wani yaron ta shiga ta ce mini da Abdulhamid nan ya zo yana neman ka sai ce Abdulhamid ya ce kuma na ga kamar wajen mata sun ce miki to ba damuwa sai na tashi na sa riga ta sun fito sun ce Abdul ya ake ciki sai ce bismillah sai ya bude wai sai ya gwada min hoto sai na ga hoton shi kanan kansila da Muhammad sai ce in miye magamin kanan kansila da Muhammad sai ce to a Kano wani ya turo min wannan hoton wanda ke da labarin cewa an sace Muhammad to shi sai ce to me yasa bai yi alatar security bin ba sai ce ya gaya mai cewa wai na jin tsoro sai ce tsoron wa yake ji ce yana jin tsoron shi wannan Sani kai ya mai illa sai ce to ce da ce subhanallah ce to amma ko wannan mutum da aiko mana ayyuke ne ko ne ko ba haka ba ya taimaka ba damuwa turo min hoton sai turo min yana turo mini sun tura ma wani wanda kes yake hannun shi a SIB ana ce mishi Musa ba na tura mashi sai ya ce min ina na ce mishi yanzu ina gida sai ce to shi yana na san federal secretary da ce inda aka zarki ne ce sami nan kawo ke anan kawo sai ce mai ganin nan zuwa amma duk kira wanda suke kuna sanar da yan sanda cewa sun kira ku shi wannan Musa dukkan na tura mashi nambobin su in suna kira na akwai abokina da nibba lamban Musa ya ce mai Musa gashi nan suna magana ya ce muna gani muna tracing nasu well ban sani ba gaskiya ne yana tracing nasu baya tracing nasu amma dai ya ce mini suna tracing suna gani muna magana mu ci gaba da magana so daga nan sai na samu shi Musa na gwada mashi hotunan ba na gwada mashi hotuna ya ce to na gani wannan hotuna gaskiya suna da amfani kwarai da gaske amma wannan ya yi banzanci ya kamata a ce ya yi alatin ɗin security ko da yan union ne bai a cafke mutum sai na ce duk da haka babu damuwa ai wannan hoto ko yanzu a matsayin kaftun da kayi specializing akan harka bincike kayan taimaka ya kamata wannan abu zai taimaka maka kawai daga ƙarshe sai na ce bari in wani da ladanin wannan masallaci mai suna Ma'azu sai ni kira Ma'azu ina can yan nisa NDA Boston sai ni ci saman NDA Boston yana zuwa na isko shi ce min sashe mota na ce Ma'azu in kasa ake ne ka so kamar ya ce in nan bas kanan kasa nake kasa ya ce wane ne ni ce ka gane shi ka san shi ya ce a Sani ne wannan ya ce a Sani ne ni ce wane ne wannan kusa ga ya ce Muhammadu ne sai na ce to Kano aka turo min hoton shi suna tare yanzu haka suna tare a Kano kaga lambar mota da suke ciki kuma na gabatar ma da 'yan sanda amma sun ci suna so a samu lambar shi domin a samu a yi tracing inda yake da ya zo a ya yi tushi da rashin neman information ba tare da ya yi sa'a ba sai ya kwada ma abokan hulɗa wanda suke aikin tare wanda sun kai aikin tare to ai daga nan da ya samu lamba sai aka ce sai ya kama bincike Ma'azu me yasa kake neman lambar wani sai ce a ina neman lambar shi ne domin ya sani neman gidan haya na samu kuma dama akwai wannan magana tsakanin dama akwai wannan magana kaji inda ya kwaba ya zo kawo min lamba kuma buga lamba ba ta tafiya da ka buga sai kotu da ka buga ta kotu sai mun kai unwani da abun nan a Truecaller sai ta nuna mana wanda ya rijista nan lamba something Galadima Adamu Galadima shi kenan ko ba haka ba shi sai aka ce min to ga wanda ya yi ni ce to ni ban san wannan Adamu Galadima ni sani
sai ni kira wani dan uwana, sai dan uwana ya shi wancan jami'in kenan. sai ni kira wani dan uwana shi ma jami'in dan sanda ne, sai ce kaji matsalar da ake ciki, sai ce to abin da kike da kai aji ka bi ka je direct commissioner zan hada ka da wanda kake wajen commissioner. Ina zuwa sai na haɗu da abokina shi ma wani dan uwana Tangaza, DSP Tangaza. Sai ya ce kai yayana ina me ya kawo ka wurin mu? Sai ce mishi wallahi kaji sai ce hato wannan ke kawai a wani handling. Sai ce zo mu je wajen deputy commissioner of police. Sai muka je wajen deputy commissioner of police ba nan, sai ce mu je wajen assistant commissioner wani something Muhammad Bello. Muka je wajen shi muka yi briefing din shi, gaban shi ma nan sai suka kira ni. Ni ce ga sunan suna kira na, sai ce karka ansa wani bari sai ka gama ba da details din nake so. Muna gama ba shi details sai kira magaji a CIB. Sai ce kana ina sai ce ina office amma yanzu zan rufe office. Sai ce to don Allah ka jira zan turo maka wasu yan uwana da su sami ka da turo ta kaza. Sai ce ina gaya mishi nan take kira yaran shi an ka fara tracking lambar da suka kira na, don nan sun kira na ya kai su uku a baka dauka a ofishin shi nawa baka dauka. Daga baya sai na hita, sai na dauka, sai na ci mishi oga, na ci mishi kaga ban dauki wai ka bace to ina cikin mutane ba na so magana daga cikin mutane, tunda kaga magana ce nake yi wadda ta tana bukatar sirri. Sai ce to dama na kira ka domin idan kana so yaron ka ba mu kuɗi zan baka yaron ka koyi magana da shi for the last time. Sai ya bani Muhammadu ya ce mace Muhammadu na wuni mina lafiya Muhammadu kai hakuri. Ya ce baba don Allah ka kawo kuɗi ka ba su kuɗi baba, sun ce in baka ba su kuɗi baba za su kashe. Ya ce Muhammadu ba za su kashe ka ba sai kwanan ka sun kare. Ya ce baba don Allah ka kawo kuɗi baba. Na ce Muhammad zan ba da kuɗi, ina da kuɗi zan ba da Muhammad, zan ba da kuɗi Muhammad. Ya ce to baba don Allah baba don Allah. Alillahi. Ya ce Muhammad kai hakuri zan ba da kuɗi ka bai hakuri. Ya ce baba kashe ne za su yi, suka ce za su kashe ni ba baba. Na ce ba za su kashe ka ba Muhammad, ba su Muhammad mai waya da su in gaya musu zan ba su kuɗi. Na ce ba su ya ce baba sun ce ba su an san waya. Na ce ba su an samu Muhammad, ka ce zan gaya musu zan ba su kuɗi gobe zan ba su kuɗi. Ya ce na ba su ba su an sa. Ya ce to Muhammad sai kawai da yanki wani. That is the end of magana ta da Muhammad. Last maganan ku. Well, daga nan magana ta ƙari ba su sake kira na ba. Sai ranar Wednesday yanzu me ka samu ni gaya musu za ka kai mana su hanyar airport. Da ce ba zan iya ba. Sun ga maka kowane airport road na nan Kaduna. Na ce musu ba zan iya ba. Ba za ka iya ba. Na ce wallahi ba zan iya ba. Me yasa na ce ban iya zuwa wajen dana sun danja da ke wuri. Za ka iya zuwa hanyar birnin Gwari? Na ce ba zan iya ba. Kai duk inda an ka ce ma ka je ka ce ba ka zuwa. Na ce kwarai da gaske. My life first, yanzu ɗana na hannunku amma ni ina matsayin kaina ba hannunku ne, amma ina iya faɗawa in danja idan ni ji waɗanda harshe da kawai. So yanzu ina kake so? Ni ce ku da sai inda kuke so. To za mu shawara inda muka tunani mafi kusa za mu kira ka. Suka yanki waya. Maimakon su kira ne da wannan lamba kuma su kira ne da wannan ranar ba. Alhaji Kabiru ce ka san Zaria John Harrison Hotel ce na san za ka iya zuwa wurin ne ce musu zan yi. Ku zuwa kawo mana kuɗi. Ran Laraban kenan. Jami'an tsaro suka ce ga sunan suna tracking ɗinsu sun baro sun kawo jaji. Sun baro jaji suna jaji. So mu muna so mu yi securing yaron first ka je ka kai musu kuɗi. Kawai mu wuce.
je na kai musu kuɗi na dawo. Ok, ka zama same su kenan. Ban gan su face to face ba. Sun dai ga maka da za ka ajiye kuɗi. Sun ce idan na zo in yi parking in sassauke gilas ɗin motata, idan ni parking suna gani na za su gani da zai aji kuɗi. Ana zuwa muka je muka kai musu kuɗi, suka ce sun gane mu sun gode za su aji. Sai 'yan sanda suka kira mu suka ce to yaron na an kawo jinin yaro da shi. Sai ce ai ba su cika alkawali su kada ba. So from then sai sun kashe ashe wai sun juya. Ya ce mutanen ga sun koma Zaria ba, sun kama hanyar Kano. Shi ke nan saboda yanayin abin safiya ta waye na fito nan mun gaisa da wani yaro ɗan amini na, sai ce ai mun zo da wane nan ya gaishe ka maka ta'aziyya. Sai ce ni ban gane shi, sai ce gashi sai ce ma uba ne ka ga sani, sai ce bari in dibo mashi. Yana zuwa sai gan sai dawo sai ce na ai ku ga sani, sai ce to wanda aka ganshi a hoto tare da marigayi. Sai ce to yanzu bari in kira sanda, sai na kira sanda na ga musu shi sanan nan da shi wuri kaza zaune, amma zan je in faɗa shi da 'yan ƙato da gora za su riƙe suku ce za su dori ba ka haɗa shi. Ni je ofisin ƙato da gora babu kowa. Ni kira ogan ya ce min yana hayin ɗanmani. Sai kawai ni ce kai Abdulrahman da kai Sani mu je mu yi mikin arrest. Muna zuwa muka yi fakin, sai na zo isko shi ya ce Sani ce kai ne ɓarawon ɗana. Ina da shi tabbas. Saboda haka yanzu ya wanda arrest ba za ka je wani. Before ka ce ana haya kawai 'yan sanda sun zo suka ɗauka. Suna wucewa na dawo nan na zauna kamar wanda ke zanen sai aka kira ni, sai suka shi Joshua Ayuba sai na gawa shi, sai ce Alhaji Kabiru, sai ce kana ina, nace ina gida, sai ce mini ka san wani da zifi, sai na ce ban san shi ba. Sai ce ya ce muna makwaucinka ne gidan sarki Alhazaiki, shi ya ɗauki Muhammadu ya kai masa, shi kuma ya wuce da shi Zaria ya kwana sa ya ta wayar Allah ya wuce da shi Kano. Sai na ce ma yara kun san da zifi, sai sun kace sun san shi, sai ce ta ku ji ku kamo shi. Suka ji suka kamo shi, daga nan dai sai bayani ya ci gaba da abubuwa. Ka je wajen 'yan sanda ya ce su kashe shi ba, amma ya bar shi a wani wuri Kano. Muka tafi shi nan take aka yi aranjin motoci kuma kama hanya zuwa Kano. Ba mu isa ba sai around 6:30 na yamma. Kuna zuwa inda yake ga wurin mai kyau, na aje yaro nan, yace kabbawa, yace ana bashi na akan benci, yace ka bani, yace a ban baka ba, yace ni ban ga ka aje yaro kuma ban ga yaro, amma ka zo da yaro ka sai coca cola ka bashi ka sha, sai da ka sha ka mika mishi, yaro na sai kusa da ni, inda kai da yaro ban sani ba. So muka ci daga bar goyon lawon cikin tasha muna ta neman bayanai dai. Da shi Sani kenan. Da shi Sani yana da hankali. An ka kasa dai samun cikakken bayani dare yau da muka nemi inda muka yi bukatu, muka ci abinci. Yan sanda suka ce mu basu da su gaba da aiki. Suka je suka yi making arrest na ita wannan mata da ya kai mata yaron ya kwana biyu wajenta. Suka kamo ta. Sahiya ta waye muka yi magana da su, suka ce to sun yi saboda inda yaro yake da har yanzu bai gaya musu. To sai muka yi magana da Aji Zaki, sai Aji Zaki ya ce mu je can police headquarters, zai magana da commissioner na can Kano a Kano state kenan. Sai muka fara zuwa ma ga PRO muka yi detailin nashi na komai da komai. Sai ya ji shiga ga kwamishina, sai kwamishina ya ce aje a kai a ɗauke shi da inda yake a kai shi a anti-kidnapping and unit
zai magana da su. Ana ɗauka shi aka je can in less than 5 minutes shi osin ya ce shi ne wannan, sai ya ce okay you kai da kai go a see him. Ana shiga da shi da ake sai ce kuza ni aka shawara da bakin shi da kai da Umar ne kuka kashe shi. Umar din yana ina, ya kuka yi kuka kashe shi? Shi ya matse mai waya, kai kuma ka rike mai kawo. Don me yasa kuka kashe shi? Da saboda ya sani zifi. Ya faɗi cewa zifi ne ya kama shi ko mene? Shi ne sa kuka kashe shi. Ya ce ni ne kashe shi. Shi sanin ya faɗa. Shi sanin ya ce ni ne kai kashe shi. Ya ce na ka kashe shi. Ya ce a nan inda na ce na bar shi nan ne kashe shi. Za ka iya gwada magana shi ce za mu iya gwada mu je mu gwada mu. Daga nan kawai suka yi. Mu muna masallaci muna na cikin police headquarters. Nan muka yi juma'a bayan mun juma'a muna zuwa fiyar ya ce to bai faruwa da ta faru mutumin nan ya ansa shi kashe yaron nan an tafi maya gudan da yake. So yanzu mu je mu ga kwamishina, daga nan sai mu je mu ɗauki personal ɗinmu masu domin a ranar laraban suka kashe shi kenan ko ranar laraba ran da aka yi kuɗin kenan. ranar da aka kuɗin ranar ya kusa kashe. To an yi retrieve ɗin kuɗin ko kuɗin sun tafi da shi? Su 'yan sanda sun kama kuɗi suna hannu su da su abinda takaitaccen bayani Yanzu dai suna hannun hukuma. suna hannu. To shi gawan yaron kuma fa yanzu. Gaya yaro mun ɗauko ta jiya tana protocol reference hospital can muka ajiye da gawo shi domin mun sa karfe 11 a yi jana'iza, kuma daga baya shi wanda ke tsaye hannun shi kira ya ce yana ba mu shawara abin da muke ji mu yi hakuri maimakon 11 ɗin nan a ɗaga shi zuwa 12 da rabi domin sai sun yi wani test da ake ce ma autopsy. Ya ce min Alhaji Kabiru duk abin da aka ji ka yi hakuri is very very important. In ban mu yi shi ba akwai matsala, kuma a ka'ida ko kuro yaron sai mun tuna shi mun yi wannan. Saboda kan da kurfe shi kamata an kashe gidan shi an kashe mun tuna shi. Ina baka shawara ko ya hakuri ka wada ma jama'a ya hakuri. To daga nan sai na canza shawara na ce a bar shi zuwa bayan ai sallah azhar a masallacin Sultan Bello sai a sallace shi a can. A kashe makwacin shi. To muna godiya da wannan dama da ka bamu, kuma muna fata Allah ya ji ganshi da rama, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ƙara mana hakuri ba. To muna fata wannan abu da muka ji da kuma muka gani ya sa mu shiga taitaye mu yi taka tsantsan, kuma mu dinga yawaita roƙon Allah. Allah ya haɗa mu da maƙwabta na gari, Allah ya haɗa mu da aminai masu amintaka, domin lamarin nan ba mu san da me yi kama ba. To muna fata Allah ya kare mu da mu da zuri'ar mu baki daya a duk inda muke. Masu irin wannan munanan halaye ubangiji Allah ya shirye su, domin a tunani na babu abin da zai sa mutum ya irin wannan tunani illa san dukiya ba ta hanyar halas ba. Mutum ya ce shi zai kuɗi ta kowane hali, ana zaune da kai bisa amana, an yadda da kai, amma a ce kuma ka irin abin da kake yi. To ya Allah muna roƙonka ka kare mu daga sharrin duk wani aboki munkari wanda idan shi na nan yana kallon ka amma zuciyar shi na nan kuma yana kinka. Allah karka ba su galaba akan mu, kai mana katangan karfe da su a ko'ina. Wannan yaro Allah ya jikin shi, Allah kuma ya gafarta mishi. Muna fata za a ce da kallon Salinga TV, ana subscribe din channels ɗinmu a YouTube, ana kuma share din videos ɗin da muke sawa a Instagram da WhatsApp da Facebook. Mun gode kwarai da gaske. Salisu Umar Salinga nake cewa mu kasance lafiya.